kai dala ka doka riga ka una ka zo ka makale kana zo ka yi shekara 10 kenan ko me gida ka zo ka cire min riga wallahi ba zai cire riga una ba na rasa da jirma ba zai cire ba to ya kai baba fulatani ba ka dau rigan fulani namu kasa amma ka ta ba ganin koyi mutum banza mutum azici na kwaikwayon shi ba ka da labarin sirrin fulani Afirka gaba da Abdullahi Bello Bedejo na oh saboda taimakon da Abdullahi Bello Bedejo yake yi shine ka dau rigan mu namu na fulani kasa ni ma na zama fulani abun da yana sakani da Allah wani zai yayi rihuna ne kuma baya nuna bambanci yanzu a dan na je ma ba zai gane ni gwari ma ne ko waye ne a ba zai gane ba saboda baya bambanci kabin na baya kaman kare ka zum je kana bude do kaman sabuwa ma ja kula una fulani akwai ma kwari shi na akwai dama ka zum je a'a lafiya dan gwar da kayan fulani an ci gaba ci nayi kamar ya kuma haba ka taba ganin kwaikwayi mutumin banza a'a mutumin kwarefa shi ake kokoya iri su sarkin fulani Afirka wannan Abdullahi Bello Bedejo wannan abu da yana yan Afirka wannan gaba da ba wanda zai kara iya irin shi ko akwai to iri su na koyar da su na farko ba yi da bambanci ba yi da kabilanci ba ya nuna bambancin addini ko ma waye kai a dai zai yi maka taimako zai yi maka kamar yanda Allah ya ce a yi maka ne to iri su ne ya kamata akwaya ko ba haka ne ba to abun da ya sa na ji dadi kenan hankali nan yayi kwanciya yayi beci dole ne zan koyi halin uba ji dauna saboda yana da halin kware to shine ya sa yanzu ka gan zai taro 26 ne ko 27 shine na son je ko 15 da yauta sai in fara kwana cin saboda ranan ya zo a'a to ya kamata gaske Allah kai ka lafiya Allah ya sare ko a dawo lafiya Abdullahi Bello Bedejo sai ci fulani na Afirka gaba daya na ran sai da Allah na zo zan kama gurasa naka to shikenan kaji ko to a dawo lafiya na gode Allah ya tsare kwana laira ko Washe zubar gado da cijo mai jinin ban girma saraki ga kuɗi